ke kuma ungo ki je ki shirya sosai ki sai duk abin da kike bukata. Na gode madam. A satin da ya gabata cikin shirin da wannan a kai manji ko me zaki o garin kawai ke ba ku wannan a ke na ake yi kawai nake kawo wasu kaya da na gama kawai su riye sallami kai kyauta ina cikin trouble wani irin trouble su maki a ciki. Ba wannan tambaye yake ba. Ina kika samu kuɗi Sa'aratu? Anti kyauta ce ta kai ni gidan matar da ta za sama mun aiki. Shine ta bani kuɗi in zo in yi shirye-shirye. Kina da hankali kuwa Sa'aratu? Ki dawo cikin hankalinki Sa'aratu. Wannan abin ba abin da zai yi bane. Gimbiya. Ya isa haka. Dan Allah ka cece rayuwata. Ka kyale ni ka bi maganar iyayenka Ibrahim. Ka auri Bintu. Gimbiya. Dan kowa sabon salo. Wai tarin ne har yanzu Gimbiya? Baki da lafiya fa Gimbiya. Ina kuma zaki? Sun tafi gurin aiki ne. Amma jikinki fa babu ƙwari. Ko zaki bari in tafi a madadinki? Gashi ko kar ya biki ba. Kar ki damu zan iya zuwa. Ina da tun ba zan rasa abin da zan ci ba. Shan shayin nan ki tafi makarantar Islamiya mana. Kin ga yayan ki tun daziya tafi fa. Kin ji ko? Yawa maza Isauri. A'a, Husna. Ba ya gama shan shayin ba? To ai sauri. Ai ka santa da janjani, ba ta so da ta abinci a kan lokaci. Wash. Ayyo. Wash. Sanuwa biyu. Ina kwana. Lafiya lau. Yaya na ga jikin naki da sanyi haka? Ba na jin daɗin jikin nawa ne. Abincin da aka bani jiya ma ban ci ba. Saboda bakina ba daɗi ɗaci. Ciki na kuma sai da gajiya na ya mutsawa kamar zai faro ƙasa. Subhanallahi. Me yasa baki sanar da ni tun jiyan ba? Ba komai. A koge nan ki mu tafi asibiti. A'a ba sai mun je asibiti ba. Idan na samu abinci mai ɗan ruwa-ruwa ma na ci zan warware. Na sha zan warware wallahi. To ba damuwa. Ba matsala.
Baraka. Na? Ni zan fita sai na dawo. Allah ya kiyaye, a dawo lafiya. Amin. Azatu. Ban gabe ba. A gidan nawa. Wa. Kin gane ko? Wallahi ba za ta saba ba. Sai na je na ji. Ki daina min irin wannan maganganun a gaban Baraka. Kin san ita mace ce mai shagaki. Ta kasa gane cewa ke kina da larura ta ciki. Amma dai ina da haƙƙi ko tunda ba dole aka yi ba. Na sani. Na sani. Yanzu a bar wannan maganar. Yanzu me kike so a so miki? Ina so a so min cinyar sa idan da hali ko kayan ciki ko tozan saniya ko daburin dan dalo. Ko a so min kaji da cefanan kayan miya idan na farfesu na sha zan samu sauki zan warware. Ah. A dai so miki kayan ciki. Idan an jima zan biya wajen nalami mai nama sai a siyo miki amma dan Allah kar ki bari Baraka ta ji cewa ni ne na siya miki kar ka ji komai ba za ta ji ba kin san ba kudin kirki ne da ni ba wannan ma rabuwar dan wanda Sadiya Asiya ne ba ni nace ma kar ka ji komai insha Allah ba za ta ji ba a dawo lafiya Allah ya sa Sai na dawo. Yawwa. Sai na karan ma da ruwan kanka. Ta ni kake yi malam Musa. Assalamu alaikum. Wallahi mummy aikin ku yana da matakar dadi. Motsi kadan sai kice kina off. Ki ji man yarinya. Kin san irin wahalar da muke sha fa asibiti? Duk night duty nan da nake tai. Kin san irin wahalar da muke sha? Sannan ki ce wai akwai dadi? Wa alaikum assalam. Anti ina kwana. Lafiya kala. Ina kwana. Kinga ki tashi je ki gama aikin gidan nan saboda akwai wanki da guga kuma suna da yawa saboda ki tashi je ki gama shi kawai to anti ni kuma ki dora min ruwan wanka idan yadda sai ki sarka ki kai min ban daki sai ki sanar da ni ko ko biki ta abin da nace miki ba naji Wallahi mummy yarinya ne tana bala'in ji da kanta. Idan fa ne mata magana ta kiddakar take amsa mu. Bintu, ya kamata ki rage fadan nan da masifan da kike mata. Babu dadi fa irin wannan. Lafiya kalau. Wa nake ji ne kamar kawata? Shiri nake ko yanzu zani gidanki sai ga kiyar halak. Mu shiga daga ciki. Wallahi sauri nake. Kin san ne kullun a tafi nake a hanya. Da ban zuwa nai kiraka ni unguwa. A tunda ga mayafi na a jiki na ware shi na yafa mu tafi da ma ina da labari na gunza kuma zan fesa miki. Sai mu je mu sha. Maman yan biyu. Abin naki fa kullum fa sai ƙara turowa fa yake. Yana tsola idan munafukai. Yan bakin ciki mahassada ba. Nan gani nan bari farantin fafiya. Mu je kin ji? Allah ya taimake ni. Tunda baka fita ba ka sai kai ni sukul ko?
Allah ya rika ruwata. Gaskiya irin wannan wanka haka? Gaskiya kin yi kyau. Da gaskiya Ibrahim. Da gaskiya mana. Kin ganke ne kika yi kyau kamar wata zaki je gasar sarauniya kyau ta dadin kowa. Amma kin san me? Bari sai zaka fusa kai ne. Aya zan ce wannan kake school boy kan mata. Kawai dai machine din ne dan babu matsala kin ga. Tun daz nake ta kokari na gana ta sheshi a kita shi. Ban kuma san me yake da musa ba. Amma gaskiya machine din nan ya kwafsa mana. Wallahi. Amma ka san me? Ah sai kin fada. Ka san dadi baya gari. Kuma naga ya bar motar shi a gida. Yanzu abinda za a yi ka je gurin momi ka je ka amso mana ki din motar kaga kawai sai mu tafi. Kuma fa haka ne da kanta. Ki yi tunani. Shike da warin jin gwada. To shikenan. Allah dai tunda Allah ya taimake ni. Asirin da aka yi dan uwana ya kare. Yanzu kuma ai sai abu wani sarkin ko? Assalamu alaikum. Alaikum salam Ibrahim. Adi san dauta. Sanne Ibrahim, wai baka fita ba har yanzu? Eh wallahi aunty. Wallahi machine din nawa ne dan samu matsala kuma na tashi shi ma ya ki tashi. Gashi kuma zan kai bintisku. Shine nace wai ko Allah zai saki dan bamu aramu kullun motar kawo sai na kai ta dashi. To barin baku. Gashi. Aunty. Idan ka kai ta sai ka bar motar a hannunka. Har a tashi sai ka je ka dauko ta. Ta shikenan. Sai mun dawo. Ya kan wata. Na amiya Ibrahim. Kamar kulli ya samu. Sai tafiya kenan ko? To kaje ka rike miki. Ko gashi. Kaji? Iya, na zo na ranga muku aike. A'a Garbati mun gode. Iya, to dan Allah in zo an kankari kanzo. Garbati mun ma ba mu da kanzo, kai hakuri kaji. Allah ya bada sa'a. Kin ga Stephanie ki bu komai a sanni ba a'a babu wani magana fushi dake kawai eh mana tsaya tsaya to kina ji yanzu kin san me zai faru mu hada a studio din IB abokin nan nawa yawa eh nan da kamar 3 hours saboda zan je wata unguwa ne yanzu eh tsaya yawa to kin san bakin kasuwa yawa ina shagon nagi sai da wayoyin nan eh shi jikin shakon zace ga wani sabon studio da aka bude yawa eh nan wurin ne yes me ji kace hello a tsaya kin ga kuma dai menene kawai ki bari in mun hada kawai za mu yi magana okay to sai mun hada Nasiru daga ina kake da sanyi safi haka wallahi baba antil baba ce tace inje sannan kuma daga nan zan biya studio din Ibrahim aboki na zamu gaisa da shi haba Nasiru kai baka da aikin sai zuwa wajen mutane ka dubi abokanka Naziru da Ibrahim ba sa burge ka suna da sana'i amma kai sai fama kake baba ai su ma kaga da makarantar su a cikin garin nan take shi yasa suke hada sana'a biyu a suka samu damar yin sana'a sannan kuma kaga a up campus suke wato makarantar irin jika kai da wannan kaga in sun dawo za su iya zuwa sana'a su shi yasa amma ni ma baba ai na kusa gama in samu damar yin ta sana'ar to
Allah nuna mana lokacin. Amin amin. Ba nuna mana lokacin. Amin. To bari in je baba. In ka je ka gaishe ta ka tana gaishe. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. An cike wuta? Na'am. Sannun ku da zuwa. Yawwa sannu. Barin ta ku. Ah, sauri ma muke yi. Na ji ki shiru ne. Tun lokacin da muka rabu da ke daga gidan Madam Gloria. Shi yasa na ce bari in biyo. Na ji ko lafiya. Ko kuma har yanzu bai gama shirin bane. Wallahi anti Kyauta mun yi magana da ƴar uwata bata amince bane. Haba Sa'adatu. Haba Sa'adatu, kake ban kunya mana. Gaci kamar wayayya amma kuma ki tsaya har sai wata ta baki shawarar yanda zaki. Ki fatina. Wannan fa abin rayuwarki ce. Kuma idan biki manta ba na ga ya miki irin alherin da zaki samu. Ke ma takaice miki in kika dawo garin nan. Sai an yi da gaske za a gane ki ƴar uwar take ma da kuke kama wallahi sai ta da gaske ta gane ki ko ba ka ba kawata kware da gaske yarinya ki ba da hadin kai ki shigo gari kawai to shikenan anti Kyauta tunda kin mun kwatancen gidan zan zo ne in Allah ya yarda ai kokari zaki ki ba da himma ba a zama haka ai ba a zama to ga wannan kya siya wa yaro mun mai ba mu siyo mai kan tsara ba kya siya masa gode ana saga da yaron ka an ji an jira ana saga da alheri madu madu zo mu je shago kana ina zo ngoye ka yauwa madu barin dako zan ngoye a daki wallahi haka sabgan nan take aka buga aka buga aka buga ba labari ka duba garin ma eh duk eh majalisar ma sai hankali gumba to ya za a yi na wani baba kai waye baban naka na Allah annabi sadaka ku taimaka min da shi yunwa nake ji Allah sarki dan mala ani ma da gannin nan mugun yunwa nake ji wallahi amma idan za ka karbi bambu kala ka dan yi zazu za ka daina din yunwa kawai an sa duba yaran nan yunwa ce kawai take cin sa dan Allah da annabi iyayensa kawai sun turo shi sun bar shi cikin wahala ba sai abin da yake ciki ba gaskiya ina mamakin wasu iyayen wallahi gaba ɗaya ban san darajar yara ba yanzu ka duba wannan yaran karamin yaro da shi wai baran neman abinci yake kuma wai yana da iyaye ni can taba zai iyayen nasa aiki ba sun turo shi ba Kina raina. Ki san fa nayi fuma da ina da fama da night duty. Ina ranki da ina ranki ba gawa ba dan me ba za ki dauka wai ki raine ba. Bayan ci ma ina ta miki WhatsApp ba rasfa. Wallahi waya ta na manta tana cikin daki na Jonathan. Tana ce ji. Amma lafiya naga kin tashi. War haka gashi ko tuba tai ba? Wallahi yo ban da patient da yana kuma na san ki ma kina off. So she sa ne biyo. Ta gidanki akan maganan irwajina Faiza da ita da Mustafa to inda baki da abin muhimmi so nake dan Allah kira kani mu je mu bincike akan iyayensa okay to ba matsala ba abin da nake yauwa ta waje na amma kafin baraka miki abinci kici abinci aka mun me sai baraka wa miki gimbiya gimbiya na anti Ganin. Ki kawo bakuwa ta limu. Allah sa dai akwai saura. Eh akwai sauran rugon guda daya. Dazu ina goge fridge na gani. To je ki dauko ki kawo mata. Na wuni. Lafiya. Ke dakata. Ana kokarin ruba da zaki a wannan zamanin. Me sai da wani lemu? Ni dake kama ruwa mai sanyi. Na ji likitoci kenan. To mu gashi mun kasa ruwa da shi ai. Ah, shi yasa yake ta hawa kaman frashi. Kuma ke ma kin san gaskiya tunda ke ma likitaci. Haka ne. Rikta wa me yake kallo ne haka? Wannan ita ce wanda Ibrahim yake so? Ita ce. Tabija. To banda abun namiji ma. Me gani a cikin wannan bintu ai ta fita aji.
ta fito komai in ma hasken na Bintu naga ta fita haske bata ma kama kafa kafan Bintun ba ma fa ke ma dai kya fada yau dai kin gani da idonki ah dole yanzu na gani ido na gane ma kullun da take yawo da kashi baro baro da ganta bata da lafiya yanzu kai ke sannata wato ko me gani kashi shuwa bai san wani abu gawata kin san shawara da kika bani ita na amfani da ita ina jin ki na samu Ibrahim na gaya mishi mun samu kawun sa na tinkare shi da magana yace shikenan yanzu zai hada auren nasu kin kinga yanzu ma tare suka fita alhamdulillah Allah raba yari da barawo ha ba ko kefa ina ji dadi wallahi tallahi to ya za a yi a a ga ruwan anti to gimbiya na anti zan fita yanzu kuma na san ba lalle bane ne dawo da wuri saboda haka idan kin gama abin shira nake sashi a kula saboda yau Bintu da wuri take dawowa kuma bana sa ta da ta tarar da abincin ya huce. To anti. Amma ina bata da cike ke lafiya. Ni ma fa na dai da kula da haka. Anya ku ba sikira ne yake namu yarinyar nan ba. Wai san mata, ni kin gaba ran tashi in shirya mu tafi. Haji tana likita guda wai wasu. Kawata. Ki hakuri ko kin ga na tsaya amsa wasu takardu ne masu amfani. Wallahi na kusa tafiya. Tafi kin isa keke tafi ban baki labarin da nace idan muka hadu zan baki ba mu je me fari ne wai yau na ganki cikin farin cikin da ban taba ganin ki a cikin sa ba ba dole ki ganna a cikin farin ciki ba kawo kunnin ki kici lalle kawata samun gaye kaman aibi a wannan murnar ba karamin aiki bane amma yanzu ita yar gudun hijiran shikenan kin kada ta to ba dole ta fita tunda ai ba kanin ubanta bane ba ko bari ma ki je in kira shi ce yazo ya mai da mu gida hello ya Ibrahim eh nace mun tashi fa okay to ba damuwa just ki bani 10 minutes kin ji ganna zan karasa okay to shikenan Maje can mu zauna ko kafin ya zo ya mai yace gashi nan zuwa da gaske dan Allah zai zo da gaske mana bikiji bane maje can mu zauna Ibrahim to wa mai ta ke zauna haka zauna mai sai gaba kin ciki aiwa dai tsada dole ka fita ka nema ko me da kika sani yanzu ko kana da kudin ma abin sai fa karfan ka saboda ai dole ma ka fita ka nema kina ji ko ina jin ki ai wato ki bar ni da yarinyar nan kawai wallahi sai na ci kudin madam Gloria akan wannan yarinyar saboda daman ta ce tana son tsala tsalan yan mata ta son cancadi yan yan mata ni bana to abinda za a yi ni ma zan fara lalubowa ni ma in samu kudi da su a'a ki bari dai sai kin haihu tukunna kyauta zolaya ta kike yi ko wata irin zolaya ga ciki kowa na ganin sa amma dai kin san zolaya ta kike a wadai zolaya mama na'am ina yinin ko lafiya kalau lafiya lafiya na'am Mama dama daga can gidanmu nake baba ne ya aika ni yace yanzu in same ki to ko zamu karasa gida ne dan naje ba kana babu inda zamu karasa kaga daga nan ma to unguwa zamu wuce duk abin da zaka ga ya min ka ga ya min anan me yace maka kuma ni ba na san mutumin ina shiga harkata kai ka san babin da ke tsakani na da shi ki hakuri mama dama ba wani abba ne akan maganar Samira ne to daya daga cikin manemanta ne yace zai fito yace a zo a fada miki zai fito ina kaga mungun hali irin na uban naku kenan ko to wallahi bai isa ba ba Hansatu ya zaki dinga zagin mahaifinsa a gaban gidansa ai mu dan mu ne na zaga din ai yafi kowa sanin mungun hali irin na ubansa eh idan ka je ka gaya masa ni ya ta karatu za ta yi wallahi bai isa ba amma mama ka wuce ka bani gu zan je har gidan na same shi eh idan yayi wasa ma zan je in taho da Samira dan ya gana kai masa ita ne shine zai mun wannan karfa karfan ko eh kyauta wuce mu tafi ka gado mugun hali irin na mahaifinka ki wuce mu tafi kyauta ka gado mugun hali irin na ubanka ko almajiri almajiri amma abinci a lallace zaka iya ci da akuyoyi ka ci eh zan iya ci Thank you.
Hey, Ibrahim, kuma ina zaka je? A na aje yake dina ne zan koma studio. A kaga da dai ka zauna min ci abinci tukunna. Ta gaskiya sauri nake. Ka dai hakuri man ka zauna mu ci ba sai ka fita ba. Okay. Inda kin dage. Wala abincin mako dadi babu. Gimbiya. Na'am. Ke zaki mata? Ina ruwanka. Ya guri. Gani? Ki dauko mana lemo guda biyu a fridge. Wallahi ya kare. Sauran ragowar guda ɗaya kuma an ta tafita da shi a cikin jakanta. Ya fita da shi? Okay. Yay, Ibrahim. Akwai ɗari biyu a gurinka? Ba za a rasa ba. Gashi. Me za a yi da ita? Ki je shagon Bala ki karɓo mana lemo guda biyu. Ko ba za ki je ba ne? Yaro zo nan. Zo yaka. Ungo nan. Kaga wancan gidan? To ka shiga kai sallama. Ka ce wai ina Hansatu. Ka ce wai gashi inji Malam Musa. Yawwa. Eh maza ungo zo ga Alewa. Ga Naira da ka sha Alewa. Allah ne iko. Kaga yaro da hankali. Ko dan gidan waye kuma ko? Assalamu alaikum. Salamu alaik. Wa alaikum assalam. Daga ina? Wai gashi in ji Malam Musa a ba Hansatu. Wai a ba Hansatu? Ina shi Malam Musa? Ya tafi. To shi kenan je ka abunka. Ba shakka kayan ciki a ba Hansatu. Za a ba wa Hansatu. Awa kai kuma ya gashi. Na maza da gani ai sai dai gayi ya dai gato akwai a wanne eh ta nawa za ba ta 200 mana kan do bojan ai kace rangudu ashe ma ba so kake ba kenan ta inda ai da Allah kawai ka bani mana to bugo ya kwamu ko kai fa ana buga harka yawa a jashi haja ai kai gaya ne da abun ya haura ya mudo dan malam kai halin malam eh dan malam ya gida ne ya gida wato geto yanzu wannan harka baka bata ba aba dan malam kai wannan sabga dan malam kawai kaman ce dan malam wannan sabga ce sai a hankali ne rayuwar wallahi ma magana fa sai a hankali bane ba geto kai amkali ne rayuwar ka kuma dan Allah a girma fa ka girme ni sannan ka riga na shiga makaranta a kalla da kusan shekara uku amma tun da akore ka dan Allah kalle ne kamar da rayuwarka ha ba kai kanka fada mai amfanin irin wannan rayuwar to ya za a yi sabgar kasa dan malam ya za a yi ne ai haka abun kawai haka rayuwar ta gada fa kawai sai a hankali wallahi to shikenan dan malam to ya dan buga mun wani abu mana me zan buga maka bayan abin da wancan gani da ya wuce ya buga ma to dan malam kai halin malam wai shi wannan wani ajawan ne zo sai tsatsara ka yake ta yi ne ko kanin limamin maka ne wallahi tallahi ba kowa bane kawai ɗan gidan ɗan limamin
mai garin dadin kowa ne shine yazo yana taya mutane wani azai manta da shi wani yaro ne bakarai ba zai wani buga kai bai sarkar to wai ya ake ciki ne ma zance sakon nan tamu normal ne kawai Ina ne? Ai, ina ne. Ya garin ne? Ina lafiya. To. Ya Abuba. Lafiya karam. Amma ya ringa kamar kana cikin damuwa. Ai. Wannan kasa ta mu akwai matsala. Ka san wani abu? Ina takeici da bakin cikin daren da na dubi matashi na ganin rayuwar shi a lalace ba shi da future. Wai tsaya me faru ne wai? Da mutumin kana da yanzu ke to a hanya ina hanya zuwa wurin nan. Wai ka kai na ga ne lalace kuwa? Ai an ga mama al'amarin geto fa yayi nisan da baya jin kira to amma ka san wani abu ai bai kamata a bari abubuwa suna cigaba da kasancewa haka ba saboda indai haka ne ko akwai matsala saboda nan gaba rayuwar matasa ba a san me za ta fara ta fada nan gaba indai abubuwa suka kaga suka cigaba da faruwa haka gaskiya ne ni ma nayi wannan tunanin saboda na so a ce mun hadu da ni da kai da Haidar da Nazir saboda mu hada wata kungiya wacce za ta taimaki mutane da matasa saboda irin wannan matsalolin da suke ciki sannan kuma shi ma geto ai ka san matsalar sa ce shi yaje shi ya kamata a ce geto fa ya zauna yayi karatun boko nan to amma gashi dai mai da kansa wato abokanan sa na cikin makaranta suka kara lalata shi kara sa kore kuwa ai ka san wani abu idan za ka yi tana tun lokacin da aka kore shi daga makaranta yayi malpractice ina kore shi tun a lokacin ya fara shaye shi saboda a frustration da ya samu kaga garin sai ya zama wani kaliyan da rayuwar shi ta koma dan Allah abin da kace eh to ai ka san geto dama tun muna high school ma dama ai shi a cikin gang din irin wannan ɗan shayayen yake rayuwar sa to kaga ba sai iya yin making ba ya kin karaso okay yawa za ki ga studio an rubuta Ivy studio a jiki okay Ba sanan mutumi na dai ashe ba zuwan Allah da Annabi bane. No. Appointment ka hada. Ah, kawai dai da shi akai dai. An yi da ce ne ko ina shirin zuwa wurin ka sai ta kira ni a waya. To sai na ce ko ma da nan wurin. Yafi. Okay, Stephen ne? To kai ma ka san wazan kiran. Ga tana ta zo ma barin jin shugura ita. Okay. To sai a gyara mata hot seat. Ah, karka na. In dai wurin zama ne. Nasir Nasir. Kulla kofa mata mi tafadin isa da girma sai na Fadima madalla da Fadima Assalamu alaikum Wa alaikum salam san da zuwa Yawwa kin san me wato yadda kika san an mun yasa haka nake ji a cikin nan nawa Allah ya sa da kin gama girkin daren ki na yau da wuri Kwarai ma kuwa Gashi kuma yau special girki ne maka ba? Da gaske? Wallahi. Ai kawai ka shiga ka kwabe kayanka, ka canza kaya in shirya ma inda zaka ci abinci. Ka fito kana ci iska na kada ka. Kai. Allah ya miki albarka baraka. Amin. Dan haka nake mutukar sanki a zuciyar na tawa. Ai dai ba za ta iya raba mu ba. Kai. To, bari shi ka fito. Shiga ka canja kawai ka fito. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na zo nan dama sai aka ce miki je unguwa. Na ce to bazan matsa nan ba ko zan kwana. Allah ba zan tafi ba sai na ganki. So ai da ka kira ni a waya? Da tun ka gani. Hayya. Ka na sha'afa. Kin san duk lokacin da ganki hauka cewa nake in gigice. Ai da na san haka ne da tuntun na karɓi lambar wayarki. To ayin sai ka karɓa. Ya bu ta gida. Alhamdulillah, lafiya kalau wallahi.
lafiya lau. Wato dama kin sani zancen maganar da muka yi kwanakin baya shine zo in jaddada. Kin san abin da yake duk lokacin da nayi magana so nake in ga a yi abin nan cikin gaggawa. A daura mana aure ba tare da kowa ya sani ba. Sai dai kawai an ce Sadiya kin zama matata. To Mallam Audi. Ni matsalata bata wuce ta yaran nan da nake shayarwa. Kai kai kai. To Allah me zaki wannan magana? Haba Sadiya. Danki aina wane? Yo ko bar dango kike da shi? Allah na tuba zan ce zan fasa auren ki ne? Idan kina da wasu yaran ba Sadiya yi debo ki tuhumin da su. Wallahi ni mai rike miki su. To nagode. Amma dan Allah ka kara min lokaci domin in je in gabatar da kai a wurin yayana. Alhamdulillah. To wannan shine magana na ji dadi wallahi. Dama daga kasuwa nake ce barin bullo ko ba haka ba. Nagode barin shiga daga ciki. To yau a yi mana. Eh ga dan wannan da Allah. Yawa ya dan sai kayan kwalliya ko? A kare kyau kin ji ko? To sai an. Yawa a tsaya ya mana. Kana sake kwatawa. Eh mana. Ai eh Salman lambar waye ki? Sibi da gobe. Mai farin zani amarya, mai farin idanu yaryaryar. Ah, limatu Sadiya. To gashi. To nagode. To a gashi da mutanen gidan. Saji da kyau. Kai ma dalla. Ba ayuba. Ka dubga babban asara. Wannan ita ce sakin wawa. Ha, ba haka ba. Saka sha mamaki dai. Ni dan ina gaya maka. Allah ya miki albarka baraka. Amin. Wallahi rabuna cin nama. Irin wannan. Har na manta. Tun lokacin mazauri albanda. Ko? Kore kuwa. Baraka. Wa idan muka samu nama ne. Koko dan kudin dinkin da aka tara ka siya mana. Wai kana nufin ka ce har ka manta da cewa yau ka aiko da nama gidan nan? Wai kina nufin aikin Hansatu kika ansa? Au. Dama Hansatu ka siyo wa wannan nama? To Ubangiji Allah ya kaddara da rabon mu. Gashi nan kai ma har na taimaka maka a ciki kana ci. Amma Baraka baki kyauta min ba. Kin san matan nan ciki ne da ita ko? Na ce ko goyo ne ita ni me ya shafe ni a ciki? Baban Badaru, ni fa gaskiya na gaji da irin abubuwan da kake bullo min da su a gidan nan. Na gaji da irin abubuwan da kake yi min. Wallahi sai in ta tara karami da babba, sai in ta tara nayi na in tafiya ta in koma gidan mu haka kawai. Haba, Baraka ta. Me ya zafi haka? Shikenan a bar maganar. Sakin fuskar ki daina kwata ranki. Karo min biredi da bambura nake yi. Karo min biredi. Wannan ba zai ishe ni ba. Amma kana nema. Zan tafi idan anti ta zo ki gaya mata na gama komai har girkin dare ma na gama. Karfe 5 din zaki gama mana girkin dare? Salon ya san dare? Ai na zuba mata su a cikin kula saboda bana jin dadin jikina ne. To dama ina zaki ji dadi tunda kin san mugun abin ki ya koma miki ka. To wallahi barki ci in gaya miki. Dai Ibrahim ya fi karfinki. Me ma zai da ki? Kina yawo jeme-jeme da ki. To barki ji ya fi karfinki wallahi har abada. Munafikan banza kawai. Iya lazi wayiri. Wayiri saka. Almajiri. Na'am. Ka kwanan ka dan nan ka ji kai ma yau Allah yayi daga wajenka. To.
yaya lafiya sakon da na baka yana ina mun gina ke zaki tafi yau ban gane me kake nufi ba tunda bata gane ba bari na ganar da ke abin da yake nufi an kawo sako amma matarsa ta aure ta karba ta yi amfani da shi wallahi baki isa ba ƙarya kike wallahi to isa ta nawa kuma Ki ci abincin nan ba sai juya shi kike yi ko binta cewa ma ta bata miki rai ah kawai dai ban san cin abincin ne ai ware kici yauwa dama ina son mi wata magana da ke kyautar Laliya ta kuma dawowa gidan nan ta matsa akan maganar tafiya ta Wake yanzu kin nace bautan aikin nan zaki tafi? Eh. Zaman da muke anan ma ai bautacce. Wallahi baki isa ba sai kin yi kashin naman nan da kika ci dan ba dan ke aka kawo shi ba. Ai kuwa idan ban yi kashin naman nan ba to ina tabbatar miki da cewa yau zaki kashi hakwaranki a hannunki. Baraka. Wai ba magana nake muku ba idan ita ba za ta ji magana ta ba ke ba ka ji magana ta ba baraka baban badar ba wai bana son jin magana ka bane amma wannan matar dan karamin tsagerancin da take nuna idan aka kyale ta shi yasa wallahi take yin abin da ta ga dama gara ka bani daka ta tukunna wallahi ki da kiwa ai baki isa ba baraka shiga daki rabu da ita kin san ba ciki ne da ita ko ciki ina ruwa na da cikin ta ai cikin ba a fuskar ta yake ba fuskar zan ta ka in sa ta tai aman hakwaranta a tafin hannunta tukunna ki da kiwa ai wallahi baki isa ki da ke ni ba baraka shiga daki shiga daki nace shiga ciki kin ji darajar mijina kin daji tsoro bodar banza kin daji tsoro sai kuma ka ci kanki ai da man na sani bakin ku daya mayaudari to wallahi baka isa ba shanyayye kawai wanda aka mallake shi mayaudari Sa'adatu har yanzu biki sanar da ni ina zaki je ba. Kuntar da hankalinki yar uwa. Anti ce wata ce za ta kai ni ayi mun passport. A sati mai zuwa cikin shirin da. Hello. Hey lalle ka. Ga gidan. Abi akalo wallahi. Alhamdulillah kirin da ni miki kenan ta mana ji an ciro an kwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko gaskiya nake jin ba ni wallahi dan wallahi ban da ku. Haba dan Allah mai gida. A gaskiya ka san dai 2000 nan da ta yi mana kadan a wata daya. Sabuwa ki ji tsoron Allah. A yawan ɗauki naira 2000 in baki a matsayin cefa ne ki raina. Yau na ji tun jiya an yi albashi. Amma Allah cikin hukuncinsa kai baka leko ba, baka yi aike ba. Gaskiya ne aure, tabbas an yi albashi. Amma a halin yanzu ba ni da kokobo a jikina. Haba Ayuba, kar ka raina mana hankali mana.